mai suna hoge. Da fari idan ka san baka danna mana subscription ba, ka daure ka danna mana subscription, ka danna ƙararrawa da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyin mu za mu ringa sanar da ku. Da fari idan ka san baka yi rijista ba, zan ajiye muku link din a description, sai ka danna ka yi rijista. Idan ka yi rijista za su baka naira 900 wacce da ita ce za ka iya fara oda a ciki kafin ka sa kuɗin ka. Za ka iya yi free, in ka so ka ƙara kuɗi a ciki. Yawwa, zuwa kwana 12 ne za ka yi shi, abin da za ka samu. To bari mu je kai tsaye nuna muku ta inda za ka fara oda. Gashi da zarar ka zo level 1 za ka gani gashi nan receiving order za ka karɓa. Ni na riga na yi nawa yau, kun gani gashi nan sun faɗa complete, na gama na shikenan. Gashi nan ma order ta a ƙasa kun gani ga abin da na samu. In aji biyu na bi level 2 za ka shiga gashi nan. In level 3 according to yacce kai believing da abu, ko ba haka ba, inda ba kowa ne ya yadda zai zuba kuɗi a irin harkar platform ba. In ƙarawa za ka yi gashi nan top up nan, sai ka shiga za ka zaɓi transfer ka yi musu, ka ƙara kuɗi a ciki domin ka canja matakin level. Gashi nan wajen da za ka yi reward, za ka yi inviting members da waye da waye. Gashi nan kun gani duk mutum ɗaya za ka samu 900. Gashi nan participate to participating friend, rate in ka zai ƙara promotion income, za ka ringa samun income suna ƙaruwa. Ga team ɗinka in kana da su ma za ka gani. Gashi nan abubuwan ba wahala, is very easy fa. Shine kawai nake gaya muku, ba shi da wani wahala wannan abin, cikin sauƙi za ka iya shi, ba wahala, a hankula za ka yi shi, sharp za ka iya shi. Yawwa kun gani mutanen da suke ta fitar da kuɗinsu yanzu suna samun order incomes ɗinsu 100%, abin yana yi, janu ne.